Assalamu alaikum, barka da shigowa Ibrahim Kaduna Legit Hausa channel. To wannan bidiyo zai nuna mana yadda za mu sauke token pocket, mu buɗe token pocket sabogar. To idan muka shigo cikin Play Store ɗinmu, abinda za mu yi shine sai mu danna daga sama mai rubuta token pocket kamar yadda muke iya gani. Zai ba mu shi a ƙasa haka, to amma ba open zai nuna ba saboda ni na riga na yi installing. Kai zai nuna maka install ne kamar yadda na nan sama yake nunawa. To kai sai ka danna, da ka danna shi zai kawo ka wuri kamar haka. Kana dannawa zai kawo ka fuska irin wannan. To abinda za ka yi shine ka lura ga wuri nan. Na fari, wurin farko nan sai aka sa maka I have an account. To sai kuma na ƙasa aka rubuta no account. To abinda yake wakana a nan shine, idan har kana da wani account a baya can ko a kan Trust Wallet ko dai wani wallet ɗin, kuma kana da phrases ɗin nan wannan kalmomin 12, to kana son ka zo ka amfani da token pocket, to nan za ka shiga. Na wannan na farkon inda aka sa I have an account, nan za ka shiga sai ka yi importing wannan phrases ɗin naka kalmomi 12. Idan kuma sabogar za ka buɗe, za ka taɓa na ƙasan nan ne inda aka sa no account. Don haka tunda sabo za mu buɗe a yanzu, sai mu taɓa no account. Idan muka taɓa no account zai nuna mana fuska kamar haka. To a nan za mu iya lura cewa ga waɗansu coins nan ga sunan kala-kala. Tun daga kan BNB har zuwa ƙasa dai ga sunan kala-kala. To yanzu idan kana son ka buɗe sabon token pocket, za ka lura a cikin waɗannan token ɗin, wanne ne wanda kake son ka buɗe a ƙarƙashinsa. Waɗannan coins ɗin da kake gani, wanne ne kake son ka buɗe a ƙarƙashin shi. Za ka buɗe a kan Bitcoin ne, ko kuma Solana, ko kuma kana son ka buɗe ne a kan Polygon, ko kuma ko ne. Duk dai wanda kake son ka buɗe, idan baka gan shi a nan ba, to ga wurin sacin nan a sama, sai kai sacin ɗinsa a nan. Ka rubuta abin da kake son ka rubuta. Misali yanzu a nan wurin da muke iya gani babu ko, to kai kuma ko kake son ka buɗe, to sai ka rubuta ko. Kaga ya bayyana maka a nan sama gashi. To da ka taɓa shi zai baka dama ka shiga ka buɗe a ɓangare na ko kenan. To mu yanzu za mu buɗe a ɓangaren Polygon ne. Sai mu taɓa kan Polygon. Muna taɓa shi zai kawo mu wannan fuskar. To da ya kawo mu wannan fuskar, sai mu duba nan na farko inda aka sa create wallet. To mu ai kirkiran wallet zamu yi, don haka sai mu taɓa shi. Da mun taɓa shi zai ƙara kawo mu wannan fuska. To mu lura wannan wurin nan ana so ka rubuta sunan wallet ɗin ne. In ma sunanka za ka sa, in ma wani suna za ka sa, suna dai ake son ka rubuta. Misali muna iya sa sunanmu, misali mu sa Hamza. Kaga ai mun sa Hamza. To don mu ware wallet ɗin, domin a cikin token pocket kana iya kirkiran wallet sama da 20 ko sama da 50 ma. To don haka abu na gaba, ga wuri nan, shi kuma nan an rubuta set password. Shi kuma ana son ka seta password ɗin da kake son za ka yi amfani da shi a yayin da kake son ka yi amfani da shi ɗin. Misali za ka rubuta password ɗinka. Alal misali ana son ka haɗa kalmomi wanda ya shafi manyan baki da ƙananan baki da wasu, yanda dai zai yi strong. Haka ake so ya zamanto cewa kayi strong password, ba wai password wanda yake ba mai ƙarfi ba. Ya zamanto cewa very strong. In ka ga nan yayi green, to yayi daidai. In ka ga yayi yellow, yayi weak. Gashi nan a rubuta strong. Don haka abinda ake da bukata kenan.
Yauwa, to da ka sanya password ɗinka complete haka ka ƙara maimaita shi a ƙasa kamar haka, duka wayannan wuraren biyu za ka sa ka ƙara maimaita the same abin da ka rubuta a sama. To shi kenan sai ka zo ka taɓa nan wurin, da ka taɓa nan wurin sai kuma nan inda aka sa create wallet, to da ka taɓa wallet zai ƙirƙiri kansa. To ka ga nan gashi nan ya bayyana maka. To da ya nuna maka wannan fuskar kuma sai ka zo ka taɓa nan wurin blue ɗin nan inda aka sa understood. Da ka taɓa shi nan kuma su kawai nan tattaɓa su za ka yi. Da ka taɓa su sai ka zo kuma ka ƙara taɓa nan inda aka sa inda ya blue ɗin nan. To da ya buɗe maka kamar haka, to nan wurin nan ne inda wannan kalmomin 12 suke. Ba a so ka bayyana ma kowa. To don haka bari mu bayyana tunda mu muna koyo ne. Yauwa, to kun ga wannan su ne kalmomin. Waɗannan idan ka bari wani ya gansu to zai iya cire maka kuɗinka. Duk abin da yake cikin wallet ɗinka zai iya cirewa. Don haka dole ka taka tsantsan wajen kulawa da shi, ba kowa za ka ba mawa ba. To yanzu abin da ake da bukata ka yi shine za ka kwafe wannan kamar yanda yake a haka. Domin za a ce maka za a hargitsa maka shi a gaba. A ce ka shirya shi kamar yanda yake a yanzu. To don haka ya zama wajibinka ka kwafe shi da kyau. Domin yanzu mun riga mun kwafe shi. Abin da za mu yi shine sai mu danna nan ƙasa. Da mun danna nan ƙasa kun gani an hargitsa shi. To yanzu ana so mu daidaita shi kamar yanda yake a baya can lokacin da aka ba mu shi ɗin. To kaga duka za ka zo ka daidaita shi ɗaya bayan ɗaya, ɗaya bayan ɗaya har ku cike shi baki ɗaya. Yauwa, to da zaran ka ga masu haka ka ga ya cika gaba ɗaya. To zai nuna maka wuri da aka sa confirm. Sai ka taɓa wannan wuri da aka sa confirm. Kana taɓa shi zai wuce. Shi kenan wallet ya ƙirƙira. Ka riga ka gama ƙirƙiran wallet ɗinka. Ba ka da wata matsala yanzu. Abin da ya rage maka kana iya taɓa nan wurin ka danne shi ka taɓa haka. To abin da za ka yi shine za ka kwafi wallet address ɗinka ka tura ma wanda kake son ka tura mawa. Sai ka ga yanzu ya kwafi wallet address. Sai ka tafi cikin me yake da suna WhatsApp naka. Sai ka tura ma wanda kake son ka tura, zai sanya maka poll a ciki. Wannan shine yanda ake ƙirƙiran wallet. Kuma bayan nan idan mutum yana da wallet ɗin kuma yana son ya ƙara wata wallet ɗin, yanda zai yi shine ya zo wuri ga yanan a sama. Wannan wurin nan zai taɓa. Da ya taɓa zai ba shi dama ya ƙirƙiri wallet. Kana taɓawa ka ga ya dawo da kai wurin farko inda muka zo muka zaɓi wannan network ɗin. To sai ka zaɓa wane network kake son ka buɗe a kai. Duk network da kake son ka buɗe sai ka taɓa shi. Da ka taɓa shi misali BNB, to ka ga ya nuna maka create wallet, nan ya nuna maka import. To haka ake yi. Ina fata wannan bidiyo ya ƙayatar. Idan kuma ya ƙayatar ɗin, a yi ƙoƙari a danna mana subscribing, sannan kuma a yi sharing ma sauran mutane domin su samu ganin wannan bidiyo su amfana.